Kai kuna ina yan TikTok yau suna magana akan dan Bello na kun dauki labaran shi na ƙarya da gaskiya kamar ibada in ka ji daɗi kai bani in ka ji haushi na comment section ina buɗe yake. Jira. Ina kai zan ce ka jira magana ake ta masu baki ba kai karan farauta ba. Ka me yake damun ka ne hakan nan? To na ce ƙarya ne duk wanda ya samu dama kamar taka sai ya dama ya kake nema kamar da mu ajin farko. Yake damun ka ne hakan nan. Ai gaskiya ne yanzu ta riga ta wuce saura an jima in ba ka da lissafi ka zo a baka sata amsa. Inda turanci kake so a faɗa ma inda larabci kake so a faɗa ma ni da mun bai iya rance na bari jahili ba media. Me yake damun ka ne hakan nan ne? To ko ya fara sai ya barta. Kuma fa haka ne. To nace kana ina dan Bello yau an faɗa ma sirrin wancan ka faɗa gobe an faɗa ma sirrin wancan ka faɗa to me ribar ka ko so kake su koma su fili to ashe ma ana mutu a dawo. Allah ko? To ai gaskiya ne ko wanda ya jan banki ne ya samu wannan dama haka zai yi kai bara ma an faɗa muku a fili ina nufin wanda ya haife kun san in makaho ya rasa ido sai ce wari yake yi. Kuma fa haka ne. Kai ni fitin yana burge ni fa yanzu ma ya dena burge ni tunda na gano abin nayi siyasa ne a nan bangaren na fi in dai magana ce da kuma shi ilimi kogi ne. Jira. A'a na ce ba zan jira ba wai ya kullun kace karanta mana ma littafin da sun riga da sun gama da shi a tashin farko to kai aikin banza kunshi a kasan kaurara. Jira. Kai malam bara in baka sata amsa naga ilimin ka da kai can ba ko fada ake kafin a zo a raba wanda ya riga zuba jini shine jarumi komai kanta shi. Yawwa ɗan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.